jihar Borno, mayakan ta'addanci na Boko Haram har su 204 da suka mika wuya ga rundunar sojojin Najeriya da take jihar Borno. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye da Arewa Media Recap. Ka kamanta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyin mu da zaran mun daura su. Ga kanan labaran. Mayakan ta'addanci na Boko Haram sun nika wuya ga rundunar sojojin Najeriya sakamakon gargazar da ruwan wuta da rundunar sojojin Najeriya ke yi wa 'yan ta'addan domin kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan. Kamar yadda hedkwatar rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya ta bayyana, ana samun nasara wacce aka ƙara samu a ranar 15 ga watan Yuni na 2023 inda 'yan ta'addan suka nika wuya ga sojojin. Mayakan ta'addanci na Boko Haram har su 204 ne suka yadda makamansu tare da mika wuya ga sojojin Najeriya. 'Yan ta'addan tare da iyalansu sun garzaya har karamar hukumar Bama ta jihar Borno inda suka mika wuya ga sojojin Najeriya. Da haka mun ga ƙarshen labaran, ka kamanta ka danna subscribe don samun sabon bidiyoyinmu da zaran mun ɗaura su.